dumudumunta ku tsaya ku ji wannan gulmace akan G-Fresh da Sadiya Haruna. Ba zan ce mata ma sayyada ba saboda ba ta tantance a ce mata sayyada ba. Zan kunna muku wani bidiyo na G-Fresh da Sadiya Haruna domin ku gani, domin ku tabbatar a baya lokacin da tana son G-Fresh, lokacin da tana marmari shi, lokacin da tana amfani da shi, lokacin da tana amfani da stado din da Allah mai, lokacin da tana amfani da sunan da Allah mai. Yanzu kuma ta ci moriyar ganga, tana zagin shi, tana aibata shi, tana tozarta shi. G-Fresh gaskiya ka cika namiji kuma ka cika mai hakuri. Allah ubangiji ya saka maka da alkhairi, Allah ubangiji ya baka abin da kake bukata duniya ga laira. Tun da ake mutum a duniya ban taba ganin mutumin da ya hali irin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin G-Fresh. Akwai hakuri bawan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da zai yi hakuri a rayuwa to wallahi tallahi yana samun riba. Wallahi tallahi kai halin annabawa. G-Fresh ina maka fatan alkhairi, ka ci gaba da hakurin da kake yi. Wannan matar da Allah ya daka da ko wallahi tallahi za ta yi dana suna wata kuma ka bata ma da nauyin auren da take kanta. Wallahi na rantsa da Allah ya ce da na san da bata bai ba. Zan kunna muku bidiyon lokacin da tana marmari shi, lokacin da tana son shi, lokacin da tana bauta mai, lokacin da take so ta so shi kuma ta amfani da stardom din shi. Ga bidiyon nan ku kalla mu da ku. G-Fresh kai dan baiwa ne kuma dan baiwa ne. Allah ubangiji ya ma albarka. Ga bidiyon mu kalla mu da ku. Wata jaka hilta ce mai faru. Sweetheart, kada ki. Kada yi me? Ya naga kina mun rikon barayi sweetheart. Irin rikon kakka gudu din nan me faru? To ai kai maraya ne. Kada ka gudu. Mai maraya. Kada ka gudu.